To bai kamata in sai musu garin gaban ɗanɗana ni jiya ba mallan ka a ce shi na da tsami ko? Ba ka gashi inda ni ɗanɗane na ɗanɗana. In ɗanɗana dai? Ɗanɗana. To yayi ba laifi. In dai dan ɗanɗane na. Ina mallan? Gani. Wallahi na ji kaji. Ba shi da yami. Amma abinda an babban matsala wallahi marayun nan mallan ba su cin farin gari ja suka ci. Ban gane ba su cin wari ja suka ci ba. Ka jaye dan mara haka ce wanda ba su cin. Na rantsi da Allah in Najeriya gaba ɗaya kare kakkaf ƴan uwanka na. Wallahi sai ka biya garin ka. Mallan to ba da yadda ka ni ɗanɗani ba. Wa haka ka ɗanɗani? Ka ɗibi dan mara haka auna ma cikin kakace wani ɗanɗani. Ana ɗanɗani haka nan kana gani nan. Yanzu nuyin ka sai na biya shi. Wallahi sai ka biya shi. Na rantse da Allah ni kuma da in biya shi na hison mulkin Baba Tinubu ya dawo baya. Allah shi isan min gare ka. Lau. Mulkin Tinubu ya dawo baya mu da ya ko yanzu ka san kwakwar da muka ci. Kar a manta idan har kai bako ne baka mana subscribe a wannan channel din ba to kai kasa zaka ga alama ta subscribe ka danna.